Wallahi gani a gida ni da yar baby na. Eh? Respect to the cut a lot of man. Say we gotta come true. Say we gotta talk. Baby me faru. Ba komai wannan aiki ya. Aiki wai final ne na Champion League. Da ke san El Clasico wallahi. Unknown caller. To ga abokin ka Abani mai ne. Okay, Abani ne daga samun shi a speaker. Okay. Hello abokina. Wallahi lafiya lau abokina ya ake ciki ne. Wallahi lafiya kalau ya jin daɗi. Lafiya lau wallahi. Kana ina ne haka? Wallahi gani a gida ni da yar baby na. Haba, wacce daga cikin su? Eh? Wacce daga cikin su? Hafsa ko Binta ko Maryam ko Zainab? Kai Oke, ko wannan mai ka to kana daga bayan labari sabuwar nan. ba ya salamu alaikum kai. Narin heje shawiyun sabar ke zo ta wannan wallahi tallahi gaba ɗaya ya kusa mu. Baby kin gane? Zan yi bayani. A zahirin gaskiya. Baby